wanda sallah ta kubuce masa biduni udhirin kawai ya bar sallan saboda kasala ko kuma irin rukun sakainar kashi da muke wa sallah wannan sai yasa ya bar sallah a wannan magana mafi inganci na malamai in har lokacin tafi da ko ya sallace ta Allah ba zai karba ba don haka babu nassin da yace wannan ita sallan ya rama don haka fahimta ta sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina wanda ya bar sallah da ganganci lokacin tafi da ko yayi sallan Allah ta'ala ba zai karba ba wannan shine fahimtar sayyidina Umar radiyallahu anhu shine fahimtar dansa sahabi Abdullah ibn Umar wannan shine fahimtar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wannan tace fahimtar Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ita ce fahimtar Abdullah ibn Mas'ud ko na kira shi ita ce fahimtar Al-Qasim ibn Muhammad ita ce fahimtar Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi ita ce fahimtar Umar ibn Abdul Aziz Al-Khalifatul Khamis wannan tace fahimtar Imam Shawkani rahmatullahi alayhi ita ce fahimtar Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi yan baya bayan nan da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da Sheikh Bin Bas da Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah duk sun yi tarayya wanda ya bar sallah da gangan lokacin tafi da ko ya sallace ta Allah ba zai karba Allah baya bukata wannan shine magana mafi inganci dalili shine in a kuskure ya faru Allah yana iya karba ka man bacci ko mantuwa amma da gangan ka bari to akwai hatsari amma kuma musani fa a shari'a in akwai uzuri kaman na wani meeting ko tafiya sallan azhar da al'asr lokaci daya ne idan kuka yi jam'ul haja wani meeting kuke muhimmi da ba zai a yanke ba da kan zo daga lokaci zuwa lokaci ba kullum ba sai aka bar azhar sai aka sallace ta lokacin al'asr farkonta kaman 3:40 yayi ko bai yi ba yayi in aka hada magariba da isha aka bar magariba sai lokacin isha aka yi yayi wannan ana jam'ul haja ya halatta shi wannan shi yasa Allah ya kira lokutan sallah uku azhar la'asar daya magariba isha daya asuba daya aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli ko kuma aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr kaga lokuta uku ya kira don azhar da la'asar suna tarayya magariba da isha na tarayya amma in ba haka kawai ba mutun ya zauna yayi sallan babu dalili kwata kwata ya kiyinta sai war haka sai ya ce to bari fa na yi azhar babu dalili to malamai suka ce wannan sallah a shari'a idan ya sallace ta a lokacin ko yayi bai da dalili addini bai san sallar da yayi ba koda ya sallace ta addini bai sani ba Ibn Hazm rahimahullah cikin Al-Muhalla juz'i na biyu shafi 235 yake cewa mafita ga wannan sai dai ya zauna ya ta istighfari yayi ta tuba yayi ta yawaita sallolin nafila yayi ta yawaita sadakoki yayi ta ayyukan alkhairi da ko Allah zai karba sai ya cike masa gurbin wancan amma yace wai ya tashi ya sallace ta yace ba mu san wannan addini ba in abun ya daure maka kai ka gane duk ibadar da take da lokaci ba a canja lokacin ta babu uzuri ai Allah ya ce innas salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta tana da lokaci yanzu a ramadan an ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi har zuwa karshe Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum sai wani ya zauna ba rashin lafiya ba uzuri sai ya ce kai shi fa ba zai ramadan yanzu ba sai shawwal yayi sai ki da mu sai shawwal bayan yayi sallah karamar sallah sallar azumi sai azumi ramadan yayi ai kun ba wa kanku fatawa dan ibada tana da lokaci amma wanda yake da uzurin rashin lafiya fa idan ya za a karba ko ba za a karba ba za a karba aikin haji ana yi zulhijja sai wani ya ce a'a mu ba za mu yi zulhijja bari mu je mu yi zulqa'ada mu yi da wuri-wuri ma kafin lokacin yayi sai yayi gabanin zulhijja ta yi za a karba ba zai yi ba to me yasa a sallah kuma kace za a karba lokacin da ya wuce ai duka ibadu ne masu lokaci ibadar da ke da lokaci in ka canja lokacin sai ka kawo dalili in akwai uzurin rashin lafiya sai a karba uzurin bacci sai a karba uzurin mantuwa sai a karba babu dalili eh kawai wallahi ba na son tashi ne wannan ba uzuri bane sai dai ka yi bayani ka shirya yadda za ka yi bayani gobe kiyama amin.